Assalamu alaikum salam. Mun lafiya. Lafiya lau alhamdulillah. A dakata. An sanar mana da labarin zonki da kuma abin da ya kawo ki. So kike a kashe kishiyarki. Haka ƙasa ta sanar mana. Ba haka ba. An samo kan zara. Mijinki yake so a mallake maki. Ba haka. Yau abin nan ya yake mana ne wannan abu. An samu. Ni dai na san wannan haka yake. Mijinki da kishiyarki yake so a haukata su shiga duniya. Ba haka ba. To me kawo ki? Dama akuya ta ce ta ɓace. Yau sati biyu kenan. Ha ba wa an zo wajen Alkur'an. Ai tun bugun farko da ne daga wata baka akuya ta wata gita nan fiw tace ne. Wallahi ni da akuya ta yaba baka ba ce. Ba baka ba. Banza maka mutum wani ka tashi ka je ka nemi sana'a wannan ba sana'a ba ce. To mu dai haka magada suka ban mana. Haka muke yi haka kuma za mu ci gaba da yi. Je ki. Yarinya mu ma. Uwar ɗarin ce.